mata da yawa sun zama karuwai dalilin zawarci, dalilin ci da 'ya'yansu, dalilin ci da kansu. Sunana Bilkisu Idris, amma an fi sani na da Bilkisu Gandu. To Bilkisu Gandu ga ki a wannan shiri na musamman wanda zai tattauna akan matsalar zawarawa, musamman ko in ci ta fuskar zamantakewar aure a gidaje. A matsayinki na mace, watakila a iya cewa ma ko kin yi rayuwar zawarcin kin sanya take da irin kalubalen da kuke fuskanta. To me za ki bayyana wa al'ummar duniya wanda suke kallon ki kuma suke sauraro dangane da irin kalubalen da mata zawarawa suke fuskanta a rayuwar zawarci? Bismillahirrahmanirrahim. Da farko kafin na ce komai zan fara cewa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato rayuwar zawarci rayuwa ce marar daɗi, rayuwa ce wacce take tauyewa mace haƙƙuna da yawa. Duk lokacin da aka ce mace ta tsinci kanta a rayuwar zawarci, to takan rasa abubuwa da dama, takan rasa kima, takan rasa daraja, takan rasa mutunci, takan rasa duk wani abu na girmamawa a idon mutane. Wato tun daga cikin gidansu za ta fara samun matsala. Za ka ga ƙanne sun rena ta, 'ya'yan 'yan uwa sun rena ta, 'yan unguwa sun rena ta. Duk sanda ta fita a zage take, wannan ya zumbanta, wannan ya zage ta. Za a dinga jifanta da maganganu na wulaƙanci kala-kala. So abinda nake kira da 'yan uwana maza, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Su zawarawan nan iyayen wasu ne, 'ya'yan wasu ne, yayyan wasu ne, kuma ƙannan wasu ne. Ku ji tsoron Allah, ku dinga rike aure da kima da daraja. Wato Malam Ibrahim, an shigo wani rayuwa wanda zaka ga cewar yanzu mata su suka fi maza son zaman aure. Wallahi zaka ga namiji shi baya jin kunya a ce ya saki mace yau gobe ya sake ta, amma mace daga lokacin da aka ce ta shiga wannan rayuwa ta zawarci, to za ka ga gaba ɗaya farin cikinta ya lalace. Musamman a ce an sako ta da 'ya'ya. Idan aka sako ta da 'ya'yan nan, mazan yanzu za ka ga idan suka saki mace, sukan sake ta ne tare da 'ya'yan. Abinda nake nufi sukan saki mace tare da 'ya'yan, za ka ga ba wata kulawa da suke bata ko wani taimako na cewar akwai yara, akwai 'ya'ya a hannunta. Za ka ga mata da yawa sun zama karuwai dalilin zawarci, dalilin ci da 'ya'yansu, dalilin ci da kansu. Abinda ya sa mata sukan zama karuwai, saboda in namiji ya saki mace, za ka ga ya sake ta da 'ya'yanta, baya kulawa da rayuwar makaranta, ci, sha, sutura, rashin lafiya, komai sai a saka wa 'ya mace. An zo rayuwar da yanzu mace ita take ririta igiyoyin aurenta, ita take son zaman aure, ita take son ta kasance rayuwarta a cikin gidan mijinta. Wallahi duk macen da aka gani a duniyar zawarci, ba wai a san ranta ba ne, ba kuma dan tana so ba ne. Wallahi yanzu idan ka duba za ka ga haƙurin da mata suke yi a gidajensu na aure ya ninninka wanda maza suke yi. Sabida me? Sabida wannan rayuwar ta zawarci ita ce ba ta so, ita ce ba ta buƙatar ta ganta a cikinta. To ni ina kira ga
'yan uwana maza, don Allah mu ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku rike aure da kyau, ku daina wulakanta aure, a daina wulakanta 'ya'ya mata, domin tarbiyya ko farin ciki na rayuwar 'ya mace ai tarbiyyar kowa ce. Idan aka sake ki kika da rayuwar zawarci, an riga an tarwatsa miki rayuwarki, za ki dawo abin tausayi, za ki dawo abin kyama, za ka ga a cikin gida ma tsangwama da kyama ma daga cikin gidanku ake fara yi miki ita. So ina kira da 'yan uwana maza da mu ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su rike aure da kyau, su rike aure da mutunci, su rike aure da kima da daraja. Wallahi duk abin da kai wa 'yar wani za a yi wa 'yarka. Wallahi mata yanzu muna son zaman aure, muna so, domin rayuwar zawarcin ba rayuwa ce mai daɗi ba. Duk wacce ka ganta a matsayin bazawara ta ce maka tana jin daɗin rayuwarta na zawarci, wallahi ta faɗa ne kawai, wallahi ta faɗa ne kawai. So ina kira da 'yan uwana maza da mata da mu ji tsoron Allah, mu rike aure da kima, mu rike aure da daraja. Aure ba abu ne mai wasa ba, domin sunna ce tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji wa'anda suke waje da zawarawa da 'yan mata, Ubangiji Allah ya ba su mazaje na gari. Mu da muke cikin gidajenmu, Allah ya zaunar da mu da mazajenmu lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon yin haƙuri da juna.